Na yi shirin yin wannan bidiyon ne saboda in faɗakar da 'yan uwana musulmi waɗanda suke cikin wannan tsari na inksnation wanda muka yi kusan wata 7 muna bibiyarsa. Amma tun daga lokacin da muka fara bibiyar wannan tsari ko in ce wannan shiri bai taɓa yi mana alƙawari ya cika ba. Alƙawarurrukan da yake yi mana marasa tushe, marasa makama gabaɗayansu har kawowa yanzu babu wani alƙawari da wannan bawan Allah ya yi mana kuma ya cika shi. Ba alƙawari ya yi mana cewa 12 ga watan Agusta kowa zai je ya ciri kuɗi ba, 12 ga watan Agusta ta yi muka dinga bibiyar wannan al'amari sai muka gano wai ashe wai sai dai exchanger da ya yi wa new members registration, to wannan kuɗin da ya yi registration ɗin new members wai da shi zai biya mu. Wanda wannan rainin hankali ne automatically kana dubawa za ka san wannan rainin hankali ne. A haka muka ci gaba da haƙuri aka ce mu yi haƙuri a wannan lokacin exchanger ba su da kuɗi ina suka ga kuɗin da za su ba mu. Aka ce mu jira merchant, merchant za su zo za su dinga biyan mu. Za mu dinga kai musu wannan pin coin ɗin suna ba da kaya. Wanda wannan ma shi ma rainin hankali ne na biyu wanda aka dinga yi mana. Haka muka dinga yi muka dinga yi ba kalan ƙoƙari da jajircewa da gudunmawa da babu ma wannan shirin ba. Muka dinga kiran mutane muna nuna musu su zo su yi rijista da wannan tsari. Ga shi yau an kawo lokacin da tusa ta ƙurewa godare an ce wai wai mutum wai zai yi converting ɗin kuɗinsa ko naira miliyan nawa ne ta cikin wannan wallet ɗin nasa su koma dala ko naira. Wanda wannan ƙarya ce. Duk wanda ya ji wannan ma ya san wannan maganar ta ƙarya ce. Wanda ya kasa ba da naira 4,000 kullum shi ne zai zo ya ba ka ya dinga ba ka naira miliyan 2,700 a lokaci guda. Mutum miliyan nawa ne suka yi rijista da wannan shirin. Na san za ka yi tsammanin ko cewa wani hassada ce ko wani abu makamancin haka. Eh, kar ka damu. Ni dai abin da nake so da kai ka ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha. Za mu ci gaba da kawo maka duk wani information da muke samu. Wallahi, wallahi shirin nan gudunmawar da muka ba shi wallahi ba ta wasa ba ce ba. Exchanger ne ni. Ina da account na exchanger. Daga lokacin da na fahimci cewa shirin nan ƙarya ce da ƙarairayi haka na samu wannan account ɗin nawa ne gefe da shi. Daidai da shigarsa ba na yi. Ba na shigarsa. Saboda na gano ƙarya ce. Mutanenmu da muka yi wa rijista yanzu mun rasa yadda za mu yi da su. Suna nan mun yi musu roman baka. Yanzu jira suke. Jira suke kawai. Wata ya yi. Watan da aka ce wani wata ne aka ce wai kowa zai dinga converting ɗin kuɗinsa ta cikin wallet ɗinsa. Wannan ƙaryar na rasa ma wani mutane. An ce January, February. February ne wai. To, ga mu nan ga February. February dai taho ga yake. Wanda idan muka yi duba da ƙarairayin da UDI ya dinga yi mana a baya. Wannan ma ƙaramar ƙarya ce. Kuma ita ma ya san shirin da yake yi wanda idan lokacin ya zo zai ƙara gaya mana wata magana. Saɓanin wannan wadda zai ƙara ɗora mu a kai. Jama'a, ya kamata mu faɗaka mu lura. Wannan 200,000 da za a haɗa masa wajen mutum miliyan 7 da za su haɗa masa naira 200,000. A yi wannan KYC verification ɗin. Ko in ce verification na BBN. Wallahi tallahi ina ba ku shawara kada wanda ya yi. Me yasa ba za mu ƙalubalanci UDI ba? Mu nuna masa cewa fa mun gaji da ƙarairayin da yake mana. Sannan shi wannan tsarin na cryptocurrency da ya zo da shi. Babu wani cryptocurrency mai wannan tsarin. Babu shi. Wallahi jama'a ƙarya ce wannan inksnation ɗin. Ni na yi wa mutane sun fi 100 nawa rijista. Amma tun da kuka ji na fito na faɗa muku wannan magana. Ya kamata a ce ku hankalta, ku faɗaka, ku gane cewa wannan abin scam ne. Wannan abin scam ne. Idan kai lissafi wannan 200,000 da zai samu, billahi lazi kuɗi ne ba na wasa ba. Kuma babu gaira babu dalili. Wallahi UDI ba zai iya baka duk miliyan 2,700 ɗin nan da yake faɗa ba. Ƙarya ce. Wallahi ko 100,000 ba zai iya baka ba. Yaya shi da ya zo ya ce so yake ya taimaka wa al'umma
su yake taimakawa al'umma ya cire su daga gangin talauci, kuma shi yake tatsa a hannunsu. An yi verification na farko wanda aka ce KYC da NIN za a yi shi, aka ce wannan za a dawo da mutane kuɗinsu. Daga baya aka da aka ce a cikin wallet ɗinsu za a sa musu pin coin na kuɗinsu. Babu pin coin ɗin kuɗin nasu, babu kuma wannan 200 ko kuma 700 ɗin da suka biya. Mutum nawa ne suka yi? Mutum 100,000 nawa ne suka yi? Wasu ma suna tsammanin, ana tunanin mutum 1,000,000 ne suka yi wannan. Ga kuma wannan shi ma aka zo aka dinga yi, aka dinga yin na biyu, duk da dai shi bai sa kuɗi a ciki ba. Ga shi kuma yanzu an ƙara zuwa da wannan, an ce wai 200,000 za a biya. Gaskiyar magana, bai kamata mutane su biya 200,000 nan ba. Al'ummar musulmi ya kamata ku kula a kan me za mu samu wani mutum ɗaya mu dinga tara masa kuɗi. Shi bayan har yanzu maganar da yake ita cewa zai taimaka wa mutane, zai taimaka wa mutane, ko alamu ba a gani. Wallahi gaba ɗaya maganganunsa ƙarairayi ne, ƙarya ce, wallahi ƙarya ce. Malamai sun faɗakar, irin su malam Abdullahi Gadanƙa, Dr. Abdullahi Gadanƙa da kuma Dr. Umar Sani Rijiyar Lemu sun faɗakar akan wannan shirin. Wannan shirin ƙarya ce, mutane ku kula. Sannan kuma na mun yi muku alƙawari a wannan tasha ta L.M.C TV za mu ci gaba da kawo muku duk wani irin waɗannan abubuwan na game da inksnation. Duk abin da muka yi bincike muka gano cewa wannan abin ba gaskiya ba ne, ba za mu faɗakar da ku. Wallahi in shirin inksnation gaskiya ne, wallahi mutane mu za mu yi encouraging ɗinku ku je ku yi shi. Saboda tun wata 7 da suka wuce muke encouraging ɗin mutane su je su yi wannan shiri. To amma a yanzu mun gano kuma wallahi ba za mu yi shiru ba. Daga yau mun ɗaura ɗamarar yaƙi da wannan shiri tun da yaudara ce a ciki. Ya kamata a ce a fare masa bore tun a wannan lokacin. Bai kamata a ce mu ci gaba da bin mutum mu rufe idanunmu ba. Ya kamata a ce tun a wannan lokacin mu fare masa bore, mu fara nuna masa cewa alƙawarrukan fa da yi mana a baya suna fa da yawa wanda ko ɗaya bai cika a ciki ba, ko guda ɗaya bai cika a ciki ba, na maganar benefitin da za mu ringa yi. Exchanger ka kula, ana haɗa ka faɗa ne da mutanen unguwarka, ana haɗa ka faɗa ne da mutanen unguwarka, ko in ce eriyarka. Billahi lazi la ila illawa, duk ranar da UDI ya lalata wannan shirin ya lalace, wallahi kai ne a ruwa, sai dai ka bar eriyar da kake. 200,000 mutane nawa ka karɓa, 1,500 ɗin mutane nawa ka karɓa ka je ka ba wa wasu? Don me za ka dinga karɓan kuɗi a hannun wasu kana ba wa wasu? Kai menene ƙaruwarka a ciki? Ɗan abin da kake samu in kai lissafi bai kai ya kawo ba. Yanzu dai wannan ita ce, wannan shi ne shirinmu na farko a kan wannan, shi ne faɗakarwarmu ta farko. Kuma ta biyu za ta zo, ta uku ma za ta zo, kai har ta goma za ta zo. Matuƙar UDI bai gyara wannan al'amarin ba, matuƙar bai gyara wannan damfarar da ya shiryo ba. Wallahi tallahi yanzu muka fara yaƙi da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku danna mana subscribe, mu je zuwa za mu ci gaba da kawo muku duk wani abu da ya shafi wannan al'amarin. Ba za mu bari a cutar da ku ba, kuma ko mutum yana so ko baya so, haka dole za mu ci gaba da faɗa har lokacin da za ka tabbatar da gaskiyarmu. Assalamu alaikum.